Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kar ku manta kuna tare da Mr. Complete. So yau dai insha Allahu zan yi bidiyo yanda ake withdrawing na rocket. Idan wannan ne farkon bidiyo na da ka kalla, so kai subscribing sannan kai liking kama mutane sharing dan kowa ya amfana. Saboda mutane da dama suna tambaya na ya ake withdrawing rocket. So yau insha Allahu zan nuna muku yanda ake withdrawing rocket. So abun farko da za ka yi shine misali yanda kuma ake swapping na rocket shine misali idan ka bude app ɗinka ka ce open app. Kamar yadda kuke gani sai ka zo ka danna wannan not now ɗin. Kun ga yanzu farashin rocket duk guda ɗaya dala 124 ne a yau. So idan ka danna wannan not now ɗin kun gani a wannan inda kuka ga wa'innan figures ɗin. So za ka zo gefen ɗan aron nan inda suka sa rocket sai ka taɓa rocket. So duk rocket ɗaya yana matsayin wancan token ɗin naka guda 500. Kana rubutawa gashi nan 500,000 wannan token shi zai baka one rocket guda ɗaya. Saboda can kun ga bai kai ba shi yasa ba a yi wannan ba. So da demo ya kai sai kawai ka danna swap ɗin nan so da sai kai swapping. So wannan kenan. Bari mu koma baya kuma yanzu abinda kowa ke jira ya za a yi withdrawing rocket. Farko abinda za ka yi idan ka zo ka taɓa balance ɗinka kun gani idan ka taɓa balance zai sa ma 2 airdrop gashi nan adadin rocket ɗin da nake da shi. Then abinda za ka yi shine sai ka ce payout. Payout. So idan ka ce payout gashi nan ya ce ma select the token you want to withdraw. Yanzu me kake so ka yi withdraw? Muna son mu withdrawing rocket ne. So da sai ka taɓa rocket. Gashi nan ya sa specify the number of token you want to withdraw. How many rocket nake son in fitar misali sai in ce 1 sai in tura. So yanzu kun ga ina turawa gashi nan sun ce to withdraw you must have at least 1 USDT on your balance which is charged as a withdrawal fee. Yanzu ba zan iya withdraw rocket dina ba har sai ina da dala ɗaya a cikin balance ina na rocket. So yanda za ka yi shine sai ka koma asalin main menu na bayan. To ya za ka yi ka sa wannan dala ɗayan a ciki shine yanzu za mu yi a wannan bidiyo ɗin. Abinda za ka yi sai ka koma ka taɓa balance. So after idan ka taɓa balance sai ka taɓa gashi na an sa top up USDT. Muna gani ko sai ka ce top up USDT. So kana sa top up USDT gashi na sun ce specify the amount of USDT da kake son ka shigo da shi. Sai mu ce 1 USDT muke so mu shigo da shi 1 USDT sai ka taɓa. So yanzu gashi nan sun sa click button to proceed the payment. So sai ka taba wannan proceed to payment din kamar yadda muke gani sai ka taba shi. So yanzu gashi nan ya bamu option. Muna son mu turo shi ne ta address ko kuma ta cikin X rocket ko wani abu makamancin haka. So abinda za ka yi sai ka taba address. Kana taba address zai baka options na wane network kake son ka shigo da shi a ciki. So abinda kake son ka shigo da shi idan ta Tron ne, idan ta Ethereum ne, in kuma ta Ton ne. So ni ina son in shigo da shi under Ton ne. So sai ka taba gashi nan Ton USDT sai ka taba Ton USDT. Gashi nan sun sa attention waye. So ga wallet address din nan da suka sa Ton to USDT so da sai kai holding din shi sai kai copy din shi. Muna gani ko sai kai holding sai kai copy. Misali idan ne copy gashi nan na sa copy bari in paste nan in cire asalin address din. Na san a wayoyinku direct za ku iya samun shi ba tare da kun yi wannan abin da kuka ga yanzu ina yi ba. So da na danna copy din bai yi bane shi yasa zan yi shi ta direct ne ta manual. Da fatan mun gane maganan da nake yi. Ina son in copy only address din ne wanda yake misali ga address din. So misali ga address din bari in copy shi iya address din kenan. Yawwa so kun gani in nace copy. So yanzu next abin da zan yi shine wannan bari in goge duk wannan abin da yake ciki. So yanzu next abin da zan yi shine gashi nan sun ce invoice will be expired in 2 hours 46 minutes. Wato wannan invoice receipt din zai expire ne a awa 2 da minti 46 in har ba a tura wannan token din a ciki ba. Next abin da zaka shine sai ka koma idan ta Binance ne, idan ta Bybit ne, idan ta OKX ne, idan ta Ton ne so da sai ka turo $1. Sai ka turo $1 1 USDT a ciki kenan. So yanzu next abin da zamu shine ni ina son zan je in tura ne ta cikin OKX. So idan ina son zan je in tura ta cikin OKX kamar yadda kuke gani abinda zamu yanzu ban da dalan akai direct token garin bari in saida shi so that sai in je in sa abinda zan sa. Kuma in na taba nan zan iya transfer. Let's say to
yi transferring ton ne gare ni, so dole sai na saida shi yanzu ya zama dala, so da sai in sa kamar yadda kuke gani. So fine, yanzu na yi transferring din shi zuwa trading account. Mu tsaya da kyau mu kalla. Idan wannan ne farkon bidiyon da ka fara gani, ka yi subscribing channel dina domin insha Allah zan sako bidiyoyi da yawa game da abin da ya shafi mining da kuma cryptocurrency. So na ku a koda yaushe Mr. Complete. Muna kallo ko? So yanzu gashi zan saida. So kun ga yanzu ina da dollar na. So yanzu ya za in tura withdraw zan yi. Sai yanzu in taba withdraw. Muna gani ko? So idan ka taba withdraw sai ka ce withdraw crypto, sai ka taba withdraw crypto. Muna gani ko? Mu tsaya da kyau mu dular da wannan abun withdraw crypto. Abinda nake son tura USDT ne, so da sai in taba USDT, sai in taba on chain, on to chain. So yanzu zai bani ga gurin da zan sa addressin, sai in pasting wannan addressin wanda na kwafo a can. Muna gani ko? Sannan a nan gurin inda za ka yi selecting network dan kakka rasa dolanka, you have to be very careful here. Kun ga wanda za mu sa turn to USDT ne inda ba ku manta ba. Gashi nan turn to USDT, gashi nan mun taba. So wannan commenting is optional if required. Ga sun ta enter comment if required by the receipt platform. So kun ga a can kaman ba mu da comment, bari mu kara komawa mu yi confirming. Kun ga babu wani comment a wurin, kun ga ba comment, so ba sai ka sa wani comment ba. So daga nan sai ka zo sai ka selecting withdrawal nawa za ka yi, 1 USDT muke so mu tura, sai ka rubuta 1, dan sai ka danna done. Daga nan next abin da za ka yi sai ka ce submit, ina gani ko? So gashi nan ya sa mana potential risks da waye na terms and conditions, sai ka taba wannan abin sai ka ce continue. Daga nan sai mu ce confirm, so yanzu wannan authentication ne zai tura a email dina. Ba dole bane exchange da zaka yi amfani da shi suna da wannan tsarin. So yanzu bari in sa authentication to email, then authentication to phone number. So kun ga yanzu an tura min a cikin email dina, zan dauko wannan figures din, so da sai yanzu in sa su. Gashi nan ma yayi popping anan, bari in bude shi, sai in copy wannan figures din. Daga nan sai shi ma na phone number, daga nan sai su tura. Ba dole bane exchange da kake amfani da shi a ce akwai wannan procedure din, but abinda kawai na fi son ku gane, ku duba logic din da ake amfani da shi. Misali gashi nan 076142 sai in koma kai network ya hana mu, sai na canza wannan abun, wallahi sai na canza shi. So still dan koma under asset, daga nan sai in ce withdraw. Muna gani ko? Sai na ƙara kwafo address din nan saboda na riga a kaman ban yi copy din shi ba. The same procedure za ka yi, ba wani abu za ka canza ba. Sai in ce USDT to on chain, sai in pasting wallet address din, sai in selecting network din shine USDT ton, ba comment, nan kuma number of USDT 1, dan sai in ce submit. Potential risks mun maimaita procedures din ne kawai, sai in ce confirm. So kun ga bari in gwada in ga alasa bai expire ba. Okay, sai na sake turawa, bari in sake turawa, sai in ce send. So yanzu gashi nan sun ce mun sun tura a mail dina. Bari in koma cikin mail dina, so da sai in ƙara kwafo shi na mail din yake ne. So this is the mail, bari in koma baya. So ga new wannan nan gashi nan 07 kaman ma na ɗazin ne ai, 076142. So this is 076142. Daga nan sai phone number verification shi ma za su tura nasu daban. So gashi nan na tura a number na, zai popping shi, daga nan zan sa kawai da ya shiga. So kun ga gashi, sai in ce done, dan sai in ce confirm. Muna gani ko? So yanzu shikenan request submitted. So yanzu abinda kawai zamu yi shine sai mu koma cikin Telegram dinmu a nan gurin, so da sai mu jira. Na wurin payment din me yake kaman ya dawo da mu baya. So amma still za su notify dinmu a Xrocket, don searching Xrocket. Okay, so ga transaction din nan. So yanzu da ya shigo za su yi notifying dina cewa na turo wannan 1 USDT din. Muna gani ko? Za su yi notifying cewa na turo wannan 1 USDT din. So yanzu sai mu jira zuwa messaging. Okay, so gashi nan USDT din me yazo wanda aka turo daga can. So kar ku manta akwai charges, so ka ƙara wani charges at least irin $0.25, ƙara at least $0.25.
So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan din ya riga da ya zo USDT din mu, kawai sai ka danna return. Kana danna return, so kun ga yanzu idan ka koma ga USDT din mu nan ya hau, then sai ka ce payout. Muna gani ko, sai ka taba payout. Gashi nan select the token you want to withdraw, sai in ce rocket nake son withdraw, how many, sai in ce 1. Muna gani ko, then sai in ce 1. Muna gani ko, now send wallet address on the Ton network, use verified wallet such as Tonkeeper or Tonspace. Maganar da suke shine ka turo wallet address wanda yake under Ton network, sannan kuma use verified wallet such as Tonkeeper. Kai amfani da verified wallet wanda yake under Ton ne, ko na Tonkeeper ko kuma Tonspace ko kuma wani abu makamancin haka. So abinda kawai zan yi sai in koma cikin Tonkeeper dina. Muna gani ko, ga Tonkeeper dina. Idan na koma cikin Tonkeeper dina, me zan yi yanzu? Receiving zan yi. Mu gane yanzu receiving zan yi, sai ka taba receive. Muna gani ko, dan sai ka ce copy, sai ka ce copy. Next abinda za ka yi sai ka koma cikin Telegram ɗinka, so da sai ka yi pasting wannan wallet addressing ka tura haka. Gashi nan quantity 1, commission 1 USDT, this is the address. Ka yi confirming payout din, sai ka ce confirm payout. Muna gani ko, gashi nan withdrawal request has been created. Withdrawal request has been created. So yanzu already sun riga sun yi creating withdrawal request ɗinka, da an tura ma iyaka ka koma a cikin mene, a cikin Tonkeeper ɗinka, ka yi refreshing, za ka ga rocket ɗinka ya zo wurin. Wannan shine hanya mai sauƙi da ake iya fidda rocket. Idan yanzu ka fara kallon wannan bidiyon nawa, ka yi following, ka yi liking, sannan ka yi subscribing, sannan za ka iya dubawa a duk wasu social media handles. Ka yi following page mu a Instagram, a TikTok, a Facebook da sauransu akan Mr. Complete Creative ko kuma Mr. Complete. Na ku a kodayaushe Mr. Complete. Ku yi subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, ku yi commenting, masu tambayoyi su yi tambayoyinsu, sannan kuma mutane sharing don kowa ya amfana. Na ku a kodayaushe Mr. Complete.